Barka da zuwa darasi na biyu a koyar da karatun Hausa. Cikin wannan darasi na biyu za mu koya maka yadda za ka ci gaba ka iya karatun Hausa komai ya fita daidai. A wannan darasi na biyu me za mu koya? Za mu koyi duba misali ne daban-daban daga baƙaƙen haruffa da yadda suke kasancewa a jimloli da kalmomi. Misali na baƙaƙen haruffa daga A zuwa E. Kun ga in ka ga BA ba kenan, shine aka ce ba ni ruwa, ba ni ruwa. Wannan kuma bi ni zuwa gida. Bo buɗe ƙofa. Wannan kuma biyu buɗe littafi. Wannan kuma begen gida yana daɗi. Wannan kuma caɗa magani a ruwa. Caɗa magani a ruwa. Wannan kuma ci abinci mai kyau. Wannan kuma cokali ya faɗi ƙasa. Wannan kuma cuɗanya tana da kyau. Wannan aka ce masa ya yi haƙuri. Wannan kuma aka ce ɗaga hannu. Ɗaga hannu. Kun ga wannan ga an sa N ɗin da yawa, ma'ana hannu. Da babu N ɗin za ku ga rubuta ɗaga hannu ne kawai. Amma da aka saka N ɗin guda biyu sai ya zama ɗaga hannu. Wannan kuma ɗiba ruwa a rijiya. Wannan kuma doɗa hannu ka ɗauka. Wannan kuma dukan ya isa haka. Wannan kuma aka ce ɗeba ruwa daga tukunya. Wannan kuma aka ce faɗi gaskiya. Aka ce nan kuma fitar da kaya daga ɗaki. Wannan kuma aka ce fure yana ƙamshi. Wannan aka ce fuska ta yi kyau. Wannan aka ce feɗe ƙwai kafin a dafa. Kun ga ƙwai, kun ga inda aka ce wannan mai lankwasa ce. Feɗe ƙwai kafin a dafa. Amma a matsayinka na ba haushe kasancewa ba ƙwai ake nufi ba, ƙwai ne. Wannan ana ganewa ne in ka ƙware a Hausa, ana iya gane ƙwarewa ka saboda kana gani ka san ga abin da ake nufi. Aka ce feɗe ƙwai kafin a dafa. A baƙaƙen haruffa daga F zuwa L kuma misalinsu shine ganinsa ya bani mamaki. Wannan kuma aka ce gina gida yana da wahala. Wannan kuma aka ce gona tana cikin gida. Wannan aka ce gudu ka tsira. Wannan aka ce gema ta faɗi ƙasa. Wannan aka ce haƙa ruwa take. Aka ce haka rayuwa take. Haka rayuwa take. Wannan aka ce hira da kai tana da daɗi. Wannan aka ce hoto ya yi kyau sosai. Wannan kuma aka ce hura wuta don a dafa. Wannan aka ce heɗa ruwa da madara. Wannan aka ce jawo kujera ka zauna. Wannan aka ce ji maganar mahaifiyarka. Ka ji maganar mahaifiyarka. Ji maganar mahaifiyarka. Wannan aka ce Joni ya faɗi gaskiya. Joni ya faɗi gaskiya. Wannan kuma aka ce Juma'a tana da albarka. Ana aka ce je wurin aiki yanzu. Ka je wurin aiki yanzu kenan. Aka ce je wurin aiki yanzu. Ana aka ce ka yi haƙuri. Wannan aka ce kira shi ya zo. Wannan aka ce ƙofa a buɗe take. Wannan aka ce ku yi shiru. Wannan aka ce ke ce mai gidan nan. Wannan kenan. So duka sai ga wannan kuma aka ce lallai yana kyautata fata. Wannan aka ce littafi ya faɗi ƙasa. Wannan aka ce lokaci yana tafiya. Aka ce lura da abin da kake yi. Wannan aka ce lebo ruwa daga rijiya. Ɗebo ruwa daga rijiya ake so a rubuta nan. Amma dai an rubuta maka ne don ka iya haɗawa. Lebo ruwa daga rijiya. Ka iya karantawa dai ka gane. Ana aka ce mama ta tafi kasuwa. Na aka ce Mina tana son tafiya. Wannan aka ce motarka ta tsufa. Wannan aka ce mun zo don yin aiki. Wannan aka ce me yasa kai haka? Wannan aka ce na gode da taimako. Wannan aka ce ni ne mai wannan gida. Wannan aka ce noma yana kawo riba. Wannan aka ce nuna mana inda ya faɗi. Wannan aka ce ne suka kawo maganar. Sanya kayan da suka dace.
aka ce na ce siyan abu yana da wahala, na ce son zuciya bai da kyau, na ce su ne suka kawo kuɗi, nan ma kuma aka ce sai ka ƙara yin aiki, aka ce nan sai ka ƙara yin aiki tuƙuru. Misali daga haɗin baƙaƙe ga sunan su ma aka ce fyace fuska bayan gona, wannan aka ce gwagwarmaya mai kyau, na aka ce gyara ɗaki kafin mahaifiyarka ta zo, na aka ce kwantar da hankali, na aka ce kyauta tana da lada, aka ce sha ruwa kafin ka ci abinci, na aka ce shi ya kawo manzon, wani aka ce tsafi ba shi da amfani, wani aka ce tsintar abu a kan titi, na aka ce 'ya'yan itace suna da daɗi. To kun ga wannan wato misali ne aka kawo su da kusan dukkanin wato baƙaƙen kalmomi da gaɓoɓin kalmomi da muka yi bayani a kai, an kawo misali da haka mutum ya bi su duka dalla-dalla ya karanta su. Sannan akwai labarai da muka yi a darasi na 3, wanda darasi na 3 za mu bakku ne ku je ku iya karanta labarai, amma za mu karanta labari na farko a matsayin misali, sauran kuma za ku je wato website ɗin hausatime.com sai ku duba post ɗin da aka yi akan koyon karatun Hausa. A ƙasa za ku sauke wannan wato littafi, downloading ɗin wannan littafi ku sauke shi, domin mun yi haɗin gwiwa ne da su hausatime.com ɗin, suka ba mu dama mu ɗora wannan littafi a shafinsu yadda za ku je ku sauke shi cikin sauƙi. Da haka za ku je hausatime.com sai ku sauke shi, ko kuma kai typing a Google kawai ka rubuta koyon karatun Hausa, za ka ga website ɗin, za ka ga search result ɗin ya fito, koyon karatun Hausa daga hausatime.com, sai ka shiga sai ka sauke littafin. So za mu karanta wannan labari na farko. Za ku je ku karanta labaran da kanku, ku duba labaran suna da yawa har mutum ya kware ya iya. Wannan labari ya ce ka yi amfani da lokacinka yadda ya dace. Ya ce akwai wani saurayi mai suna Yusuf wanda yake zaune a wani gari mai suna Gidan Ruwa. Yusuf saurayi ne mai kuzari, amma yana da yawan ɓata lokaci akan abubuwan banza. Duk safiya yana zama a gindin bishiya yana kallon mutane suna wucewa yayin da yake dandar dabino. Wannan ɗabi'a ta sa kowa a garin ya ɗauke shi a matsayin wanda ba shi da burin rayuwa. To ban san me yasa shi wannan marubuci ka je ka rubuta Yusuf ba da wannan hali. Kai jama'a ku canza wannan suna a ɗauko wani suna a sa masa. Wannan ba halin Yusuf ba ne. Wata rana wani tsoho mai suna Malam Haruna ya zo wurin Yusuf. Malam Haruna tsoho ne mai hikima da baiwar ba da shawara ga matasa. Ya tambayi Yusuf, yaro me kake yi da lokacinka? Yusuf ya amsa, ya ce, ai babu abin yi, na fi so in zauna a nan in huta. Malam Haruna ya yi dariya sannan ya ce, Yusuf, kasancewa lokaci yana kama da zinare, idan kai watsi da shi ba za ka iya dawo da shi ba. Sai ya ba Yusuf wata shawara, ka nemi abin yi ko karatu ko sana'a, domin lokacin da ya tafi ba zai dawo ba. Bayan wannan tattaunawa, Yusuf ya fara tunani, sai ya tuna cewa yana da ƙananan gonaki guda 2 da mahaifinsa ya bar masa kafin rasuwa. Ya je ya fara noma doya da masara. Da farko ya yi wahala, amma ya dage yana kula da gonakin. A hankali gonakin suka fara ba da amfani gona mai yawa. Bayan shekara 1, Yusuf ya zama sananne a Gidan Ruwa saboda kasuwancinsa na doya da masara. Mutane sun fara zuwa wurinsa don siyan kayan gona. Ba wai kawai ya samu kuɗi ba, har ma ya fara taimakawa wasu matasa su samu abin yi a gonakin. Kun ga yadda ake karatun Hausa kenan cikin sauƙi. Wata rana Malam Haruna ya sake ziyartar Yusuf. Ya yi murmushi ya ce, Yusuf yanzu ya zama abin koyi
ga matasa a wannan gari. Ga abin da na ga kaga abin da amfani da lokaci ke yi. Yusuf ya yi godiya sosai ga Malam Haruna bisa hikimarsa da shawarar da ya bashi. Wato darasi, lokaci yana da muhimmanci. Idan ka amfana da shi yadda ya dace, zai kawo nasara mai girma. Wannan shine darasi. Ina fata a wannan darasi na farko da na biyu mun koyi yadda ake wato karatun Hausa. Kamar da na faɗa muku nan hausatime.com, in kuka shiga za ku ga akwai wato koyon karatun Hausa yana nan a wannan ɓangare. Gashi nan koyon yadda ake karatun Hausa. Gashi nan kun ga, gashi nan in ka zo ga ka ga gashi nan bayanin. Wannan shine littafin. Kuka zo a ƙasa, in kana so ka sauke shi sai ka danna nan. In ka danna zai sauke maka littafin. Kun ga littafin nan, sai kai downloading ɗinsa kawai ka sauke shi. Kai downloading ɗin littafin ka, Allah yadda zai sauka cikin sauƙi. Kun ga gashi an yi downloading ɗin littafin. So sannan in baka san shafin ba, kawai in ka rubuta wannan kai typing ɗinsa a Google, ma'ana ka zo Google ka rubuta koyon yadda ake karatu da rubutu da Hausa a sauƙaƙe, sunan littafin kenan. Kana rubuta sunan littafin a Google zai kawo kaga. Kun ga shafin nan da muka rubuta sunan littafin, shi kenan gashi nan ya zo wato yana nan. Wannan shine ƙarshen darasi na 2 da na 3, ma'ana ƙarshen littafin kenan. Za ku iya zuwa ku wato sauke wannan littafi a wato hausatime.com, wato kamfanin da muka yi haɗin gwiwa domin kawo muku wannan shiri. Za ku iya saukewa a wannan shafi nasu domin karanta littafin. Sannan akwai labarai da muka rubuta a cikin wannan littafi wanda zai taimaka wajen sa Hausa taka ta ƙarfi. Kamar da muka faɗa, nan gaba kuma za mu kawo sabon shiri a yadda za ka iya karatun boko, ka iya karanta boko dalla-dalla ba tare da matsala ba. A na gaba kuma can bayan mun gama wannan, za mu yi yadda za ka yi karatu, ka iya wato turanci, ka iya magana da turanci insha Allah. Da haka muna fata Allah ya ba mu nasara. In kun ji daɗin wannan shiri, kada ku manta ku danna mana like, kuma ku yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu wato YDEEN. Sai mun haɗu kuma a darasin mu na gaba.